tunanin nutsuwa in samu bayan ba da shi ba aljanna ma ban tunanin samu neman yanci yau na fito kawai a bamu ba tare da jin tsoron a kashe ni ba ko na kawo an kai ni bango batu da murya kan tusa a ɗaukar mataki ko mu ba a kasa gane kan ya san zuba ido an taɓa mu ba annabin ne shine a da ina so da mai ruwa da tsaki su gane mu a kan shi ɗin kurun samu ba da rai. Don haka a ka'ida ta shari'a wannan ba sai aso guda ba ina da ruwayoyi ingantacci daga sahabbai sun kai guda 5 an zagi manzon Allah sun kashe mutum annabi ya tabbatar da su yanzu sai a ce wani ya zagi manzon Allah ka kashe shi a ce kai kaza ina yi muku rantsuwa da Allah ina kira ga duk wanda Allah ya ba dama in ya samu dama duk wanda ya zagi manzon Allah ka wuce da shi ni illa wani ya zagi manzon Allah ka kashe shi mu dauka cewa makiyan manzon Allah na akwai yan demokradiya na sai a kamo ka a ce ai ka kashe wani za a kashe ka to mu dauka na kashe wanda ya zagi manzon Allah sai an